casting ne wato kwankere, idan ka samu mai elephant wato super set, insha Allah wannan ma an wuce wannan layin. Saboda haka alaji kwantar da hankalinka, simintin asha kaman ka same shi. To masha Allah, gaskiya babu wani bata lokaci da za a yi. Ina buƙatar dama mota 250 saboda aiki na ya gudana yadda ya kamata. Inda buƙatar ƙari insha Allah zan sanar da kai, ba don kuma saboda ba na son a samu matsala. Ka sani kwangila yadda take, ina gyara yau ne saboda gobe. Yawwa don haka na baka wannan daman ka yi min iya ƙoƙarin da za ka min a sama min wannan simintin. Karka damu alaji, ka bar min komai a hannuna. Insha Allah yanzu ma daga nan babu inda zan tsaya sai gurin inda zan samu maka simintin insha Allah. Alhamdulillah, na gode sosai. Babu komai alaji. Na gode sosai. Barin je. To shikenan, na gode ba. Na gode alaji. Na gode. Na gode, ni barin je. To ba laifi, na gode. Na gode sosai. Hello? Advisor? Ya gajiya ya aiki? Baka ji murya na ya canza ba? Wannan siminti da ka kawo min na ashaka na ji daɗinsa sosai. Zan iya amfani da wata dama na Hausa wanda suke cewa na zaune bai ga gari ba. Tabbas duk wanda bai yi aiki da simintin ashaka ba bai san menene ingancin siminti ba. Simintin ashaka siminti ne wanda ko da waye ne za ka iya ɗauko shi kamar bayani akan siminti, kai ka ɗau nauyin kai mai ma ba tare da ya baka kuɗi ba, don na san insha Allahu ba zai baka kunya ba. Siminti ne wanda aka yi shi ingantacce. Gashi yanzu aiki na riga da na gama, kai ma ka tura min akawun number ka saboda in sa ma shiya naka, saboda wannan ingancin abin da ka kawo min ya jawo min farin jini sosai 100%. Ina sauraron ka tura min yanzu zaka ga alad insha Allah. Na gode sosai ba, na gode. In Allah da zan yi iya kokari na, akwai waɗanda ake ba su kwangila abokanai na, zan yi kokari na in sanar da su ga yanayin aikin da na yi da simintin ashaka. Inda hali zan ɗauke su in kai su inda na yi aiki da wannan siminti saboda su ba wa idonsu abinci, ba don kuma ba gani ya kori jima. To alhamdulillah, ina sauraron ka tura min account number na ka yanzu insha Allah za ka ji alert. Na gode sosai. Na gode, sai an jima.